yadda aka samu jihohi 36 a Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Aku Hausa TV. Idan yau ka fara ziyartar wannan tasha, muna buƙatar ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Najeriya ƙasa ce mai harsuna da suka zarce 250 kafin ta kasance ƙasa ɗaya. Shi sashen arewacin Najeriya da kudanci na zaman kanshi ne har sai da lokacin da Turawan mulkin mallaka suka haɗe sassan biyu a shekarar 1914. Tun daga wancan lokacin ne take zaman dunkulalliyar ƙasa shekara fiye da 100 kenan. Daga shekarar 1960 lokacin da aka samu mulkin kai har zuwa shekarar 1967, bayan shekara 53 da kasancewa tare da babu wani abin da ya nuna da jihohin da ake da su yanzu. An ƙirƙiro su ba ne rana ɗaya, an fara ne da sassa uku da suka haɗa da sashen arewa, sashen yamma da kuma sashen gabas. Daga baya ne aka samu ƙirƙiro da sabbin sashen yammaci da ake kira da suna Midwestern State. A shekarar 1967, lokacin da shugaban ƙasa na mulkin soja ya yi ritaya, Janar Yakubu Gowon ya ƙirƙiro da jihohi 12 da suka haɗa da jihar Arewa maso yamma, Kaduna, Kano, jihar Arewa maso gabas, Kwara, jihar Benue da Plateau, jihar Yamma ta Gabas ta Tsakiya, Cross River, Lagos da Rivers. Ranar 3 ga watan Fabrairu 1976, Janar Murtala Ramad Mohammed ya ƙirƙiro sabbin jihohi 7. Mun gode masu sauraro. Idan yau ka fara ziyartar wannan tasha tamu mai suna Aku Hausa TV, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora.